alhaji sani da abu ne jama'a suna bani amma saboda kai kai ne na alba gida gida gwanina yuja fari su sabon gwamnan ma da gobe na kwankwaso dan musa kayi gwamna kayi minista ya sake yin kuma gwamna ya yi dai sanata saura shugaban kasa ga an ba yana gari jan kudi jan aiki kai jan kudi jan aiki an ba dai gaishe shi gashi gashi gurgun doki kai mai ka da mai gari ran sallah waye ya ce da kai ba kai ba mai ce a rata shi ya karya kai ne gwamna gwamnan ma da gobe in Allahu ya kai mu ya ne auba waje gaba kai jama'a suna bani kudi fa saboda shi